na je Yobe. Time ɗin ku yayi ne? Time ɗin na je Yobe. I know it can be 10 minutes. Muna ganewa? Na je Yobe, naga wata mata idan za ta yi waya, kullun na misali da ita dan ta burge ni har ina mata roƙon ina mata fatan alkhairi wallahi. Kullun za ta yi waya, na zauna da ita haka muna magana. Idan za ta yi waya sai in ga ta sauka, ina kusa da ita kamar yadda malaman da suke ku baki ji me take faɗa ba. Abin duniya ya dame ni. Kai, kar ka tafi ka bar ilimi. Sai na tambaye ta na ce mata dan Allah ina so in tambaya. Wannan wayan da kike sai kin sauka kasa da wa kike? Sai ta ce abba ne mijinta kenan. Sai na ce wayan ta ce shekaransa 42 da aure. Wallahi billahi in kika gigiranta zaki ce yau aka kawo ta. Matar shi kenan guda ɗaya kwallon kwal. Wace ke ko ke ne yanzu zaki iya wani abu? Za ta yi waya sai ta sauka kasa tana yanga in abba na nan kika ga yadda take kallon shi. In kika ga take kallon shi magana wannan kin san mace da yake magana. Inusa to zo mana. Baban Abdallah to ya kake haka ne? Baban Abdallah kamar garau a kasuwa, amma kuma zaki je kasuwa me sai da tatamfa a kasuwa. Wallahi malam ni dai na kasiyar min da kaza kina fiffirga ido kina haka. Ga baban Inusa a gida baki masa ba. An tafi kasuwa kina gidan haya, tsabaragen kwaɗayi ya miki yawa zai kashe ki. Ana gidan haya maimakon ki mutunta naki mijin, ki kimanta shi, ki daraja shi, ki martaba shi. Muna ganewa? Maimakon ki kimanta shi, ki martaba shi, ki daraja shi, kin sa abin da kike yi? Sai baban Musa zai fita da safe zai je, baban Musa to a dawo lafiya a Labarsa, saboda baban Musa yana kawo tsaraba wa matarsa. Kina tsayewa wata rana dan wallahi kije gidan haya kiga yikon Allah dan tsabarage rashin sanin ya kamata matar shi ta yi tafiya sai ga kina kai masa ruwan wanka toilet. Munafikan mata kenan. Ki dauki ruwan wankan mijin wata ki kai mata mashi toilet sai an muku zargin zina sai ki ce an muku zargi. Ina ruwanki da shi? Ai goal ɗinki mijinki aljannanki shine wannan mijin da kika rena. Za ki je ki nemi aljanna wurin mijin wata ne? Ina ruwanki da shi? To haka muke yi, yangan miji ake yi wa